Assalamualaikum jama'a, sunana barista Ishi Gila. No. Lauya mai zama kanshi. Yau za mu yi interview ne da manya-manyan jarumai na cikin izar so. Jiya na fi su zauna na son magana da ke. No. A karon farko na son nemi izinin magana da ke. Yauwa na gode. Na kowa karka samu na baki saboda don ba da kai nake. Allah ƙara malam. Yauwa na gode, amma yau still ba da kai ba zai. Allah ƙara malam. Yauwa. Yauwa na gode, amma yau still ba da kai ba zai. Kai me yasa baka son zaman lafiya? To kewa ya suka da ke yar iya No. Wa alaikum salam, amma ke ma ba da ke ba. A'a ko kina gani akwai wanda zai canza mai ra'ayi ne. Ka fahimta ka tun kafin karo. To sai aka yi yaya. Amma ka san me yasa nake Wanda da ba labarin bai da dadi. wani ma makamin zai cika maka. No. To me ya faru ne? Kai ya aka yi. Jibril, ya naga sai kai komo kake yi. Har yanzu kimata bata gama dawowa a gidan Hajiya Nafisa kamar yadda nake so ba. In baka manta ba labarin bai da dadi fa. Ina da yaƙini. Hafar Allah. Duk bala'in da za ku Allah sai dai. Sakar da ta fita daga bakin. Kana gani wannan kima ta ka za ta dawo kuwa. Labari zai iya canja. In baka manta ba labarin bai da dadi fa. Kai anya kana gani wannan kima ta ka za ta dawo kuwa. Har yanzu kimata bata gama dawowa a gidan Hajiya Nafisa kamar yadda nake so ba. Kai ya aka yi ne. Za ta ita biyan mai girma mata wannan. Wannan wace irin rayuwa ce ne? Me ya faru ne? Ta dau zafi. A ko kina gani akwai wanda zai canza mai ra'ayi ne. Amma don me yasa za ka yi mun haka? To sai aka yi yaya. Laifin uban wa. Ni kike zagi? Ka fahimci cewa gaskiya ita ce a sama. To yanzu ke wani mataki ka ɗauka? To amma me yasa kika tsorata? Ka taɓa gaya min sai an min korar kare. Yanzu korar karen aka yi miki ne. Ba ma gwanda korar kare. A haba dai. Kin san me zai faru? Mai girma mace wanda ya san duk abin da yake faru. Wallahi. Kashe ni zaki! Kuma zan dinkaɗo abin da ya faru na da ne da ne. Dakata!